To masu sauraro, turƙa shi ana wata ga wata. Kamar dai da kuke ganin shahararriyar jaruman wannan shirin naku mai farin jini wato Izzat So. Ta je ta yi wasu hotuna wanda hakan ya ga cewa Lawan Ahmad ya ga cewa wannan jaruma ba ta dace ita ce take taka rawar gani ba a wannan fim nasa. Hakan ya sa ya fara neman wadda zai canza. Wannan ne dalilin da ya sa ba a kawo muku wannan shiri ba a cikin wannan sati. Wanda nan da sati ranar Lahadi muna sa ran za mu samu ku shi a wannan channel tamu. Haka ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa yadda za ka samu wannan shiri namu na Izzat So a cikin wannan channel tamu ta Murna TV. Duba da yadda kake gani wannan jaruma ta yi shiga wato kamar wata baturiya. Wanda shi kuma wannan shiri nasa ne ya yi shi saboda faɗakarwa. Hakan ya sa yake ganin cewa wannan zai lalata kariyar da fim ɗin ta zo da shi. Duba da yadda take shiga kuma a wannan shiri ana faɗa Allah ana faɗa Annabi. Wanda hakan zai lalata fim ɗin nan a wajen masoyan wannan shiri. Duba da irin yadda ta ga cewa ta zama wata celebrity hakan ne ya sa ta take shiga kala kala. Shi kuma wannan jarumi ya ce sam bai yarda da irin wannan abubuwan nata ba. Hakan ne ya sa ta ɗauki aniyar cewa gwanda su raba gari don ganin cewa ita ma ta kai kuma wuyanta ya yi kauri. To masu sauraro ka mana subscribe don ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi. Mun bar ku lafiya.